Madina, zani Madina, zani Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Ni zaka Madina, zani Madina, zamu Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Cikin hikimar Allah nake shirin yin baiti, dan manzan Allah rabu ƙara sabati, ƙara mini himma in yi begen asirin zati, kana in wake Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Salatul Fatihi da dawa manzan Allah, abban Zahra'u Fatima ta kamar 'yan faila, sa'alil baiti cikinsu ne ake gane farilla, ƙaunar asabu na rike dole kirji na yayi faɗi. Zamu Madina, zamu Madina, zamu Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Maktubi Shehu Tijani Maulana ne, jirjin barhama kaulaha tushe na ne, kun san mai yarwa abul fituwa ti babana ne ni kadai, baban yi kilima na shabu ya tsaya dole in karo kauɗi, dole in karo kauɗi. Zani Madina, zani Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Ga wani labari zan faɗo sai ku saurare ni, wata rana ina gida Maiduguri ku biyo ni, sai na ga kira a waya na ɗauka na ƙara sukuni, bayan mun gaisa sai ya ce mun ka saurare ni, daga birnin Kebbi nake kira lokacin ka bani, sunana Yusuf ya wuri ne na manzan Allah, muna yin taron majalisi ne na goron sallah, sai na bi ta hannun Hafiz Abdallah bawan Allah, so nake ka shigo kai ma hidima na manzan Allah, ma'ana zan so ka shigo ya wuri birnin faila, sai na ce tabbas ai an gama babu kila wakala, hidima ta manzan Allah akan shi zaki ke ta zumuɗi. Zamu Madina, Insha Allah, zamu Madina, zamu Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. daga nan na kira Hafiz Abdallah dan na shirya, na bashi bayani haka ne babatun jayayya, ya ce su biya Sharon a ɗauko ni in na shirya, sai na yi kiran Alhaji Yusuf ciki da biyayya, na faɗa masa yadda muka yi da malam ina kan hanya, na ce masa ba Sharon Bagwab kawai ta isa hayya, domin na san komai da ke ƙasar Najeriya, bayan an kwana biyu ba kira sai na kira shi, na ce masa labarin majalisunmu ko an bar shi, saboda ina da gurin zuwa haka za na yi fashi, sai ya yi shiru nan take na fahimci hasashen shi, na ce masa na yi niyyar zuwa babu zancen fashi, daga Maiduguri zan zo Kano ni kaɗai dan Allah, in ɗauki Najib Alhausawi na fila da farilla, mu wuce birnin Kebbi za mu zo gunka insha Allah, hidimar ma'aikin Allah zaki baya wasa ƙarin daɗi. Zani Madina, Insha Allah, zani Madina, Madina Madina, zani Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. da na zo ni Kano gun Aliji mai kiɗa na zarce, bayan mun gaisa gajiyar jiki duk na huce, na wuce gun zaga yau da nefa a gun na dace, da gari ya waye na kiran Najib kadda ya fece, muka je mu tasha muka hawo mota muna ta nishadi, birnin Kebbi kwai nisa kai abun ba fa bayani, Hausawi ya sha bacci ku dakata ku biyo ni,
a Gusau muka dakata mu karya mu kara sukuni, direba ya ce mun yo rabin tafiyar da yaƙini. Na kalli Najib shi ma ya kalle ni sai imani, haka dai muka daure tafiyar ta yi nisa aini. Ina bacci ni ma 'yan uwa sun ka kira ni, suna tsoron hanyar ni kuma ko a tunani. Mun kai ya wuri misalin 8 kawai isha'i, Alhaji Yusuf ya taho da motarsa daidai sa'i, ya kai mu masaukinsa gurin na ga babu jafa'i, ya ba mu abinci muka ci yayi mana du'a'i. Manzan Allah, manzan Allah daɗi. Zamu Madina, Insha Allah. zamu Madina, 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 Madina. garin ma'aikin Allah daɗi. Da gari ya waye muka shirya a daidai wacce, kayan majalisi an ka shirya su komai saiti, muka je filin taro da 'yan uwa kowa shauki, ana ta bikin sallah a yawuri birnin kirki, ga sha'irai kowa yana waƙe manzan Allah, mata da maza sun zo ta ko'ina domin Allah. Najib ya hau shauki majalisinsa mai girma ne, ya hau waƙarsa ta daɗin kowa aikun gane. Bayan ya ida lokacin yanzu saurani ne, Alamul Huda ita ce ƙasidar mabudin zaki, bayan na hau kuma sutura ta kowa shauki. Baitin ba dan kai ba da na iso sai mamaki, Alhaji Yusuf ke kuka tabbacin ya hau shauki. Bayan na ida Badr tamam na hau baiti, da Ahmad Ali na miƙa katama baiti baiti. Alhaji Yusuf ya ce a bashi mic dan zai yi bayani, yayi minni du'a'i iri-iri ƙarin imani. Sai ya ce mini zaki zaka je gun masoyin Allah, ma'ana na baka Madina domin manzan Allah. Kowa sai murna yau ga zaki zashi ziyara, muna ta sururi domin zani ziyara. Na ce na gode Alhaji Yusuf namu, Allah ya biya ka ya shafe dukkan hammu. Dan manzan Allah, manzan Allah daɗi. Zani Madina, zani Madina, zani Madina, garin ma'aikin Allah daɗi. Assalamu alaika annabi ga bakonka, assalamu alaika annabi ga mai sanka, assalamu alaika rambazuni ne naka, assalamu alaika ga zaki naka, dan yayanka mai tsananin ƙaunarka, daga maidugurinka garin masoya gunka. Wallahi na sha kuka dan tsananin ƙaunarka, annabi an zage ni dan yana ƙaunarka, wallahi an jefe ni dan tsananin begenka. Yau gani gare ka ya manzan Allah, manzan Allah kuka dai ya kare, manzan Allah komai dai ka tare, manzan Allah komai mana gunka. Ka bani manzan Allah dan tsananin ƙaunarka, ka bani manzan Allah dan aminci naka. Ba dan ni ba annabi kai ne tushen daɗi. Zani Madina, Insha Allah. zani Madina,